أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم دكان يبودا غوديا سون تبتا غا الله مدوكين سركي سيرا دا امنتي سوكارا تبتا ga biyayyen halittun Allah gabaki daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan muna gaida ƴan uwa masu albarka da gaisuwar musulunci wanda ita ce gaisuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tanadi ta zama gaisuwar mu a nan duniya kuma ta zama gaisuwar mu a gidan aljanna gobe kiyama insha Allah ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah za mu tashi a wannan dare na 17 muke ko sha 18 ga watan Ramadan shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai kenan da 19 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyar annabi Isa alaihi salam 18 yawa wannan 17 muka sha ko madalla kenan wancan watan miladiya shi kuma yana 18 yawa haka yake insha Allah zamu ci gaba da karatun mu da kuma tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratul anfal wanda karatun mu na baya mun tsaya a daidai aya ta 42 yau za mu tashi aya ta 43 inda Allah yake ba mu labarin abin da ya faru a lokacin yakin Badar da kuma irin yanda ya taimaki musulmai suka ci nasara wato akan makiya kafirai Quraishawa a wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala yace idh yurikahumullahu fi manamika qalila na'am Allah ce idh yurikahumullahu fi manamika qalila ka tuna ya rasulullah lokacin da Allah yake nuna maka su wa'annan makiya kafirai fi manamika a cikin baccinka shi ya nuna maka su qalilan yan kada ba su da yawa wannan Allah yayi ma annabi shi sallallahu alaihi wasallam ne saboda ya karfafa gwiwar mu'minai don haka a cikin bacci a mafarki shi Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mushrikai wato adadin su yan kadan ne annabi kuma sallallahu alaihi wasallam shi yayi masahabbansa bushara da wannan abin da ya gani a mafarki cewar ai wa'annan makiyan ba su da yawa wannan yasa mu'minai shi suka samu natsuwa da kuma kwanciyar hankali sannan kuma suka samu tabbatuwan zakata domin inda abinda suke gani a zahiri da kuma abinda suke jin labari na cewar ai makiya sun fi su yawa makamai kuma sun fi su shiri a wurin wannan yakin
To babu mamaki wannan labarin zai iya sa wasu daga cikin sahabbai su kariya. Don haka shi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki cewar maƙiya ƴan kaɗan ne ba su da yawa. Shi Allah ya ce walau arakahum katiran. Da a cikin wannan mafalkin Allah ya nuna maka cewar ai kafirai adadin suna da yawa. Suna da yawa. Kai kuma ka zo ka ba sahabbanka wannan labari. Kamar irin yanda munafiqai suka gaya musu can a wani waje cewar innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhu. Mutane ba sun taran muku. Kuma sun fi ku yawa, sun fi ku karfi. Za ku je ku yaki da su fakhshawhum, ku ji tsoron su. To Allah madaukakin sarki shi ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mafalki cewar ai mushrikai ba su da yawa. Wannan Allah ya yi shi ne saboda ya ƙara nitsar da zukatan sahabbai kuma ya ƙara tabbatar da digadigansu a wajen wannan yaki. Shi ne Allah ya ce walau arakahum kathira. Da a ce Allah ya nuna maka su adadinsu da yawa a cikin mafalkin, kai kuma ka zo ka ba sahabbanka wannan labarin, to lafashiltum wala tanaza'tum fil amri. Aida daga cikinku akwai waɗanda zai su ga cewa idan har kafirai na da yawa kuma gashi Allah ya nuna ma annabi cikin mafalki cewar suna da yawa, to akwai waɗanda za su ga cewar fa yin gaba da gaba da kafirai cikin wannan yanayin ba abin da zai iya yiwuwa bane, ko kuma koda an yin babu alaman cin nasara, to haka shaydan zai iya shiga cikin al'amarin shi ya karyar da zukatansu ya sa musu tsoro da firgita tun ma ba a je a wajen yakin ba. Shi kuma ka'idan yaki shine in har ka riga ka tsorata tun ba a je yakin ba, to da wuya ka ci nasaran wannan yaki. Don haka da Allah ya nuna maka yawan kafirai a cikin mafarki, kai kuma ka zo ka gaya wa sahabbanka haka, to da an samu matsala. Domin lafashiltum, da kun samu fashil. Fashil shine da akwai waɗanda daga cikinku za su kariya su ce su ba za su iya wannan yakin ba. Wala tanaza'tum fil amri, kuma da kun yi jayayya a cikin al'amarin wannan yaki. Wanda shi kuma wannan jayayyan da za ku yi da gardaman da za ku yi, wasu na cewa a je a yi, waɗansu kuma na ce a ba ku ga Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mafalki cewar kafirin na da yawa ba za mu iya yin yaƙi da su ba, to shi a samu jayayya. Kuna rabuwa ɓangare guda biyu, waɗannan na ganin a je yaƙin, waɗannan na ganin kar a je, to hakan shi ne zai kawo muku fashilkin, ma'ana shi ne zai kawo muku kariya, kuma shi ne zai kawo muku rauni, wanda dalilin wannan maƙiya za su fi ƙarfinku kuma su ci nasara a kanku. Walakin Allah sallam, shi dai Allah subhanahu wa ta'ala ai ya kubutar da ku. Allah ya ji tausayinku, ya yi jinƙai a gare ku, shi ya kubutar da ku ta hanyar wannan busharar da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mafalki. Annabi kuma ya zo don ya ƙarfafa gwiwanku, ya ce muku kar ku ji tsoro, ai ya gani a cikin mafalkinsa cewar waɗannan maƙiyan ba sa da yawa, kuma za ku iya ku yi gaba da gaba da su a wajen yaƙi. Saboda innahu alimun bi zati sudur, lallai Allah masani ne game da duk abin da yake cikin zukata. Ai duk abin da ke ɓoye a cikin zukata na zarinta ko kuma na tsoro ko na firgita, Allah madaukakin sarki ya san da shi. Haka duk abin da ke kunshi a cikin zuciyar mutum na gaskiya ko ƙarya, Allah ya san da shi. Don haka duk abin da yake cikin zukatanku, Allah ya san da shi. Dalilin da ya sa kenan, wato ya kawo muku wannan alkhairin na nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadancin maƙiya, wato a cikin mafalki, saboda ya ƙarfafa gwiwanku. Allah ya yi hakan ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, ma'ana saboda ya hukunta wani al'amari wanda yake kana maf'ulan. Allah ya riga ya hukunta cewar zai afku, shine ma'anan wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, ma'ana ku tuna lokacin da Allah yake nuna muku su maƙiya. Iz iltaqaytum, lokacin da kuka haɗu da ku da su,
ma'ana lokacin da aka yi gaba da gaba ga ku ga su a filin daga amma fi a'yunikum qalilan a cikin idon ku she kuna ganin su yan kada haka wa yuqallilukum fi a'yunihim su ma kafirai she Allah ya rika kankantar da ku a idon su ma'ana jama'ar guda biyu da suka zo suka hadu kowace jama'a she tana ganin abokiyar yakin ta yar kadan ce ba su da yawa me yasa Allah yayi haka ma'ana ya lullube yawan ku dukkan ku jama'a guda biyun she kowanne ya rika kallon wani a matsayin yan kadan don me saboda Allah na so ayyakin shine ma'anar li yaqdi Allahu amran kana mafula abinda Allah ya hukunta wanda dole she ya abku shine ayyakin cikin yakin kuma ya baku nasara ya kuma mu'minai don haka shi Allah subhanahu wataala ya shirye yanda in an zo an yi gaba da gaba to kowanne ba zai ga yawan wani ba kenan su kafirai suna ganin cewar kai ai musulman ba su da yawa wa'annan in mun hau kansu tafiya ɗaya zamu yi akan su mu kare da su haka su ma musulmai shi suna ganin kafiran ai ba su da yawa su ma wa'annan zamu iya gaba da gaba da su zamu iya kare kanmu kai wata kila ma zamu iya cin nasara akan su don haka she kowanne ya dake wa dan uwansa gari saboda me saboda kadancin da yake ganin sa da shi Allah yayi hakan ne yace li yaqdi Allahu amran saboda Allah ya hukunta wani al'amari kana maf'ulan menene wannan al'amarin shine na nasara da kuma taimakon da zai wa mu'minai wato a wajen wannan yaki da kuma kaskantar da kafirai da Allah zai yi da kuma kashe manya-manyan masu muhimmanci wato daga cikin shugabannin kafirai na wannan lokaci wa ila Allahi turja'ul umur Allah ce lalle zuwa ga Allah ake mayar da al'amurra baki daya ai dukkan al'amurran bayi ana mayar da su ne zuwa ga Allah subhanahu wataala don Allah ya bambamce mai kyau daga cikin mummuna sannan yayi hukunci wato a tsakankanin halittu da adalcin sa da kuma hikimar sa wanda babu karkata kuma babu zalunci a cikin sa sai Allah ya ce ya she Allah yace ya ayyuhal ladhina amanu ya ku wayanda kuka yi imani idza laqitum fi'atan fathbutu idan kuka hadu da wato wata qa'ifa wata jama'a ta kafirai a wajen yaki Allah yace fathbutu to ku tabbata domin yakansu ku tabbata domin yakansu sannan ku yi amfani da hakuri da kuma kame kai akan wannan da'a mai girma shine ta yin hakuri a wajen yaki ku zamanto masu karfin zukata ku zamanto masu azma in kuka hadu da wata jama'a ta kafirai a wajen yaki to kar ku sa tsoro kar ku sa firgita a cikin zukatan ku fasbutu ku tabbata kuma ku yi hakuri a wajen wannan yakin sannan wadhkurullaha kaseeran ku ambaci Allah ambato mai yawa ma'ana wannan ambaton na Allah to shine zai taimaka muku wajen hakuri da kuma daurewa a wajen wannan yaki saboda a duk lokacin da kuka yi hakuri a wajen yakin nan kuma kuka tabbata a wajen wannan yakin to akibar wannan hakurin da kuma tabbatan da kuka yi shine za ku samu nasara da kuma taimako daga Allah subhanahu wataala sannan wasta'inu ala zalika bil ikthari min dhikrillah wannan hakurin da Allah yace ku yi da kuma tabbatan da Allah yace ku yi a wajen wannan yakin to ku nemi taimakon Allah ta hanyar ambatansa da kuma yawan tunashi in kuka yi haka la'allakum tuflihun to tabbas za ku dace
ai za ku samu abin da kuke nema na cin nasara akan makiyanku, domin haƙuri da kuma tabbata da yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wannan min akbaril asbabi lin nasri, yana daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa mutum ya ci nasara a cikin duk wani al'amari. Duk wani al'amarin da mumini kasa a gaba, to in kana so ka ci nasara, ka dace a cikin wannan al'amarin, to ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, ka yi haƙuri. Abu na biyu, ka tabbata akan abin da kake so ka samu, ma'ana ka nace wajen nema. Sannan abu na uku, ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. To duk abin da ka sa a gaba na alkhairi, in ka nemi taimakon Allah da waɗannan abubuwa guda uku, Allah ya ce la'allakum tuflihun, tabbas za ku dace da samun abin da kuke nema. Sannan wa ati'u Allah wa rasulahu, yana daga cikin abin da kuma ke taimakon ku akan cin nasara, shine ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah, ai wajen kokarin aikata abin da Allah da manzon shi suka umarce ku da shi, da kuma tafiya bayan umarnin Allah da kuma bayan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan halayen ku. Kaga dalili akan wannan shine a lokacin da aka je yakin Uhudu bayan yakin Badar, kunga abin da yasa aka samu fashal anan har ma aka ci musulmai nasara a wurin wannan yakin, dalili me? Dalili shine saba wa Allah da kuma saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a cikin komai kiyaye dokar Allah da kiyaye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min asbabin nasr, yana daga cikin dalilan da ke sa a ci nasara. Don haka duk irin cirin da kuka yi, duk irin makaman da kuka tara, duk rundunan da kuke da su, in har kuka je wajen gaba da makiyan Allah, amma shi kuka saba ma umarnin Allah, shi kuka saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to fa nasara tana iya kubce muku dalilin wannan. Shi yasa bayan Allah ya umarci masu imani, na farko da sabati shine tabbata, na biyu haƙuri, na uku ambaton Allah, shi yace to kuma su ƙara da yin biyayya ga Allah da yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yace wala tanazaru, a wajen bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah nan sallallahu alaihi wa sallam, kar ku yi jayayya tsakaninku, kar ku yi jayayya tsakaninku, ai tanazu'an yujibu tashattutul qulub, shine duk jayayyar da za ta iya sa zukatanku su rarraba. Kun gani ashe abinda ake so tsakanin musulmi shine me? Ba haduwan jiki ake so tsakanin musulmai ba, abinda ake so tsakanin musulmai shine haduwan zukata. Haduwan zukata, duk irin yanda jikinku ya rarraba, kai kana can kana aikin addini, wancan yana a can shi ma yana aikin addini, amma zukatanku daya, wannan ba a ce masa rabuwa. Amma duk yanda kuke haduwa kuna yin aiki tare, mujamala, amma ba zukatanku a rarrabe, wannan ba a ce masa haduwa, ba a ce masa haduwa. Tanazu'ukin da Allah ya hana masu imani a wajen yaki, jayayyar da Allah ya hana su a wajen yaki, ya nuna kuma cewar wannan jayayyar in kun yi ta, to akibarta shine fatafshalu wa tazhaba rihukum, za ku samu jayayya da rarraba a tsakankaninku. To fatafshalu shi karfinku ya rage, wa tazhaba rihukum ay wa tazhaba quwwatukum, karfin da kuke da shi, da tsoron da makiya ke muku, da saunan da makiya ke yi, to daga ranar sun ga kun rarraba zukatanku ba su tare, sun san cewa duk wanda suka farma to fadan uwansa ba zai ji masa ciwo ba, tunda zukatanku ba su tare. Don haka wata zahabari hukum, duk karfin da kuke da shi in ji Allah shi tafi. Don haka a cikin al'amarin addini kar ku rarraba, idan ma gangar jikinku sun rarraba, wani yana a wancan bangaren ya kama wani fanni, wani shi ma ya kama wani janib a can na aikin da'awa kuna ta yi, amma ya zamo kuna akan tafarki daya, kuna akan manufa daya, kuna akan tunani daya, kuma zukatanku su zama daya, to a wannan lokacin makiyi koda ya nemi, wato ya nemi intisari akan daya daga cikinku, ba zai ci nasara ba, saboda ya san cewar ai wancan shi ma yana tare da wannan. Amma ko da kun haɗu irin haɗuwan da Allah ya ce Yahudawa tahsabuhum jami'an amma wa qulubuhum shatta,
kun ga ai gangar jiki ne ke hadina su don haka in ka gansu sun taru a majalisar dinkin duniya ko da sauransu suna shawarwari kai zaton kake yi a ai duk abin da ke cikin zuciyar wani shike cikin zuciyar wani Allah ya ce amma ina gangar jikin ne a waje daya wa qulubuhum zakatan nasu dake cikin kirazan su shattan abinda kowa yake nufi game da wani ba alkhairi bane inji Allah to musulmi irin wannan haduwan ne ba a so tsakanin ku a ce kun hada gangar jiki amma ba a cikin zakatan ku kowanne yana son a ce shi a ce ba wancan ba kowanne yana so a ce a'a shi ne ya dace amma wancan shi kar ya dace don saboda in za a ambato a ambaci nashi ba za a ambaci na wancan ba alhali kuma a zahiri kuna nuna cewar ai tare kuke wannan mujamala ce ba zama tare bane wannan Allah ya tukar ku yi wannan wala tanazu kar ku yi jayayya a tsakankanin ku domin da zaran kun yi jayayya to fatafshalu shikenan shiraganci ya shige ku wa tazhaba rihukum sannan kuma duk wani karfi da kuke da shi da wata izza da kuke da ita shikenan shi ta tafi ta bar ku wannan karfin naku da ke hadiye a wuri daya to gaba ɗaya shikenan shi wannan karfin ya watsi yace ta'bal isiyyi idhashta ma'na takassuran wa idhafta raqna takassarat ahada wai itatuwa idan ka hade su a waje daya di yanda ka so ka karya su karyawa guda ɗaya ba za su karye ba yace amma wa idhafta raqna in suka rarrafa takassarat ahada shi ka kama su ɗaya bayan ɗaya duka karya su yanzu in kankara ya kai girman masallacin nan in dai aka raba su shi ka bi su kare bayan kare duka karya su komai yawan su amma in aka yi dami ɗaya kacal daidai girman wannan umu daidai wannan photon in aka hada kara wuri daya aka baka aka ce ka karya su ba za ka iya ba wani baba yana so ya koya wa ƴaƴansa muhimmancin haɗin kai da zama tare da tafiya tare da fahimtar juna da haduwan zukata yana son ya nuna musu muhimmancin wannan shikenan shi ya zo da kankara kan itace ya hade wuri daya shi ya jere ƴaƴan shi ya ba na farko ya ce karya yayi ya kasa shi ya ce to ba dan uwanka dake gaba da kai shi ma ya dauka ya gwada yayi ya kasa ya ce ba wancan dukan su gaba daya kowa shi da yayi muhawalan ya karya wannan kankaran amma ya kasa shikenan shi ya kwance daurin dake daure da kankaran ya raba su shi ba kowa ɗaya ɗaya ya ce to kowa ya karya nashi duk wanda yayi haka kal shi ya kare duk wanda yayi kal shi ya kare gaba ɗaya karan shi suka kare shi ya ce to kun gani wannan shine misalin ku idan kuna hade a wuri ɗaya di yanda makiyi ya dauke ku dan keta dan yana jin takaicin ku yace ya karya ku ba zai iya ba saboda wanin ku yana ƙara ma wani karfi yace amma in kuka rarraba kamar yanda nan raba wannan kankaran na baku to makiyi in ya kuso a cikin ku sai ya bi ku bayan daya ɗaya bayan ɗaya duka ya karya ku don haka sirrin karfin musulmi yana a cikin haɗin kansu sirrin karfin musulmi yana a cikin haduwan zukatansa akan gaskiya ma'ana akan littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba haduwa akan san rai ba don haka fala tanazu kar ku yi jayayya in kuka yi haka fatafshalu to shikenan sai ku yi rauni wa tazhabari hukum sannan kuma karfin ku duk gaba ɗaya ya tafi don haka wasbiru ku yi hakuri ma'ana ku hankurtar da zakatanku akan yin da'a ga Allah subhanahu wata'ala da kuma kiyaye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin inna Allah ma'as sabirin Allah yana tare da masu haƙuri a ina yake tare da su a wajen taimakon su da ba su nasara da kuma karfafa su a inda suke bukatan karfafawa sannan ku kaskantar da kai ga ubangijinku tabaraka wa ta'ala wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah wannan duka Allah yana tarbiyantar da sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam wato akan irin ladabin da ya kamata su fito da shi wajen yaki wanda wannan ladabin shi ma yana daga cikin abin da ke iya taimakawa
wajen samun wannan nasarar wadda ita ce gaya mafi girma da ake nema a cikin wannan yakin shine a ƙarshe dai a ce musulmai sun ci nasara shi Allah ya ce to in kun fito a wajen wannan yakin bayan kun hada duk wa'ancan matakan da muka ambata a baya na farko da Allah ya ce fasbutu ko na biyu ku yi hakuri na hudu na uku ku ambace Allah sannan na hudu ku yi wa Allah da manzon shi biyayya to na biyar she ce ku zamanto masu ladabi da kaskantar da kai ma'ana kar ku zamo kallazina kharaju min diyarihim kaman wa'annan kafirai Quraishawa mushrikai wa'anda su sun fito daga cikin gidajensu ma'ana daga Makka suka nufo Madina don su zo su yaƙe ku kuka hadu da su don su zo su yaƙe ku tunda sun ji labarin an ce kun fito daga Madina don ku tare arayinsu don haka she suka fito da shiri cikakke daga Makka cikin ababen hawa masu yawa da kuma dimbin mayaka kuma ga tadadin makamai irin wanda su sun san da ku ba ku da irin wannan tadadin don haka she suka fito bataran don jiji da kai wari'a annasi da kuma neman mutane su gani don a rika fada ana cewa kai mutanen Makka akwai karfi da su Quraishawa akwai makamai akwai yawan mayaka suna son a gani don a fadi haka don haka wasu malamai suka ce ma hadda ganguna suke ba wasu ana tafiya ana kidi in an biyo ga gari to ya kamata mutanen garin koda cikin gari ne she su je arayin mushrikai na wucewa ana kada ganguna she a fito a gani a ce me she a ce ai mutanen Makka ne za su je su yaki Muhammadu da sahabbansa shikenan she a huto she a gani she mata su ita kowa suna guda saboda me saboda a ƙara tunzura su a wajen tafiya yakan musulmai she Allah ya ce to ku mu'minai in za ku fito kar ku yi irin wannan fitowa kar ku zama kamar waɗannan kafiran waɗanda suka fito daga gidajensu na Makka don su je su yaƙe ku amma bataran don jiji da kai wari'a annasi da kuma nuna wa mutane irin abin da suka yi tanadi suka yi shiri da su je su yaƙe ku da shi wanda babbar manufa cikin wannan duka duk tanadin da suka yi da makaman da suka tara babban manufar shine wayasuduna an sabilillah su kawar da masu rauni da kuma waɗanda ke kokarin fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su yi imani da shi don su yi imani da musulunci da alqur'ani to su kawar da su daga hanyar Allah saboda mai raunin zuciya in ya fito ya ga irin takama da jiji da kai da tinkaho da burukukun da mushrikai ke yi yana ganin wannan she ce kai in da yana da niyyar ya je ya yi imani ya musulunta she ce ya mutanen da za a je a kare da su ma a rana daya ni imanin me zan yi ma in fi su she ga cewa a'a musuluncin ma bai yi da avenir don me saboda ga kafirai sun dauki mataki za su je su kare da musulunci mai rauni she ya fasa ya ce a'a da nayi ne in je in musuluntan amma ina an riga an fi karfin addinin don haka ba zan shiga ba shikenan she ya fasa wannan ita ce babbar manufar ta su shine wayasuduna an sabilillah su kawar da mutane daga hanyar Allah don haka wallahu bima ya'maluna muhit amma Allah mai kewayewa ne da ilimi akan duk abin da suke aikatawa a duk lokacin da suke shawarwari suna wannan tanadin kuma suna fadan manufofinsu wajen wannan tanadin cewa za mu yi hakan ne don mu hana masu son musulunta musulunta don mu kawar da waɗanda ke neman gane addinin mu kawar da su daga gane addinin to a lokacin da suke kulla wannan makircin duka Allah kuma ya kewaye su da ilimi don haka shi ya sanar da sahabbai cewa to ku kar ku fito da wannan saboda su wannan jiji da kan da wannan takamar da wannan riyar ai ita ce za ta sa Allah ya ƙara fusata a kansu ya dauke musu hannu sannan ku kuma tawadu'in da za ku yi kaskantar da kan da za ku yi biyayyen da za ku yi wa Allah da manzon shi hakurin da za ku yi sabatin da za ku yi ambaton Allah da za ku yi ko kuma su ne za su taimaka muku wajen Allah ya ba ku nasara a kansu shi yasa wallahu bima ya'maluna muhit shi Allah ya ce wa in zayyana lahum ash-shaytan a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nasi wa inni jarun lakum فلما تراءت الفئتان نكص على
wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ce kuma ku tuna lokacin da shaytan ya kawata wa mushrikai kafirai ayyukan su na kafirci da kuma neman dakushe musulunci da suke yi ta hanyar ciyar da dukiya da kuma shirye yaki na suje su yaki musulmai don su kare su daga addinin Allah. Allah ce ka tuna lokacin da shaytan ya zo ya kawata musu wannan shiri da suka yi da wannan kimtsin da suka yi duka. Wa qala, har yake ce musu, la ghaliba lakumul yawma minan nasi, saboda ya zo musu a cikin wato surar Suraqatu ibn Malik, wanda shi kuma Suraqatu ibn Malik dama mutum ne wanda wato kabilarsa da ake ce ma al-Mudlaji, kabila ce wanda da ita da Qurayshawa ba sa shiri, kuma Qurayshawa suna jin tsoron wannan kabila. To shaytan da yake so ya yaudari kafirai shi ya dauko surar Suraqa, wanda shi kuma dama sun san shi a cikin waccan kabilar, kuma suna jin tsoron shi. Yanzu shi shaytan ya zo musu cikin surar sa ya ce musu, la ghaliba lakumul yawma minan nasi, yau ina so in tabbatar muku babu wata jama'a ta mutane da za ta iya ta ci nasara akan ku. Ma'ana saboda wannan shiri da kuka yi da wannan rundunar da kuka tara da tarin makamai da ababen hawa, ina tabbatar muku cewar in kun je a wajen wannan yakin ba wata jama'a ta musulmai da za ta iya ta fito ta yi muqawama da ku kuma ta ci nasara akan ku, babu. Sannan wa inni jarul lakum, ada ni kun san makiyin ku ne, kuma kabila ta makiyar ku ce, amma a yanzu kam tunda da musulmi za ku yaki ina tare da ku. Shikenan shi suka samu natsuwa, suka ce, a tunda Suraqa yana tare da mu kenan kabilar sama za ta kama mana a wajen wannan yaki. Don haka shi suka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Alhali kuwa shaytan ya musu wannan ne don ya yaudare su, saboda hakikanin wanda ya musu magana a cikin surar sa ba shi bane, kuma abin da ya cusa musu a cikin rai na cewar suna da amincin kabilar Suraqa kuma ba haka bane. Yanzu shi Allah ya ce, falamma tara'atil fi'atani, yanzu lokacin da jama'a guda biyun suka tsinkaye juna, ma'ana kafirai sun tsinkaye musulmai ga sunan sun tinkaro, su ma musulmai sun tinkari kafirai kuma sun tsinkaye su ga sunan, kenan ba makawa haduwa za a yi, saboda wannan jama'ar ta mushrikai tazo, ita ma waccan jama'ar ta musulmai ita ma tazo, kuma ba wanda ta kauce daga kan hanyar ta, kenan haduwa za a yi. Yanzu anan ne shaytan shi ya ga arayin mala'iku waɗanda Allah ya yi wa annabi al-bashir tun a baya, kuna tare da karatu ko, da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam al-bashir cewar zai saukar da mala'ika dubu nawa, ha, dubu ɗaya, domin su kama musu wannan yaki. To tuni mala'ikun sun sauko, to dama iblis shi abin ba zai boyu gare shi ba, tunda ai ya taba zama tare da su, ya taba rayuwa a cikin su kamin Allah ya koro shi daga aljanna, kamin lokacin da Allah zai umurce shi da yayi sujjada wa annabi Adam alaihi salam da ya kiyaye yi, ai a can da tare da mala'iku yake rayuwa. Don haka mala'iku ba za su buɗe boyuwa ba, ma'ana ba zai iya gayinsa a cikin arairi ya kasa gane waye ba. Malamai suka ce, wa khasatan, shaytan shi ya tsinkayi mala'ika Jibril a cikin arayin mala'ikun da ke tare da musulmai wato a wajen wannan yakin Badar. To wannan shi ya raza na shaytan, wannan shi ya firgita shi, ya ce, a inni bari'un minkum, ya ce fa ku yi ta kanku ni fa ban tare da ku, ce a haba Suraqa, tunda cikin surar sa yake suna ce haba Suraqa, ka manci abin da kace mana, ce mana kai la ghaliba lakumul yawma minan nasi, kuma kace wa inni jarin lakum, albishir guda biyu kai mana, albishir na farko ka tabbatar mana da yau ba mai yakin nasara akan mu, albishir na biyu kace kana tare da mu, yanzu kuma kace mana inni bari'un minkum, yace kai ku tsaya, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani, eh akwai abin da nake gani wanda ku ba ku ganin shi, ga mala'ika Jibril in ku tsakanin ku kuwa ku da kafirai da mu'minai za ku yi ca, to ni fa in na yadda na shiga wannan jama'a da mala'ika Jibril za mu yi,
ni kuma ba zan iya yaki da mala'ika Jibril ba. Don haka inni ara ma la tarawna, ina ganin abinda ba ku gani. Don haka inni akhafu Allah rabbul alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin tahalikai. Wannan irin yaudara da shaytan yayi wa kafirai mushrikai a ranan yakin Badar ita ce irin yaudarar da yake wa musulmai da kuma bayu a kowane lokaci. Wanda Allah yake cewa ka masalin shaytan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Shi Allah ce ka masalin shaytan, kaman misalin shaytan ne iz qala lil insani kfur, lokacin da zai ce wa mutum kafirta, ya zuga ka akan wani aikin sharri, ya zuga ka akan wani aiki na kafirci, yana nuna maka cewa ai ba kaman ka, kuma ba wanda ya isa da kai. Don haka ka rika jin kanka kaman wani zaki a gaban sabon Allah, cewa ai har mala'ikun ma da Allah ya sa a bayanka ba za su iya ka ba a yau, saboda kana ji da kanka. Don haka shi ya tura ka, ya zuga ka. Falamma kafara, lokacin da mutum ya kafirta, yayi wa shaytan da'a da biyayya, yanzu kam qala shi ce ah wani inni bari'un minka, ni fa daga yanzu ni da kai saki hanya zamu raba hanya zamu ni da kai. Kamar zaka iya ka tambaye shi ne kace saboda me, shi ce ah saboda yau ni kai ma abin tsoro ne a wajena, ce inni bari'un minka inni akhafu Allah, yanzu kai wani kai ne zaka yi kaza. Ka duba yanzu in shaydan ya zuga ka kai wani abin da ba daidai ba, kana karewa. Shi ka ji waccan zuciyar da dake ta ce maka i i i komai ba zai faru ba, kana kare yin wannan zuciyar ce, kuma har yanzu zaki saki ta tambaye ka ta ce wani, yanzu kai da kanka, kai da kanka ka mance lazan da kana masallaci, ka mance lazan da kake karatu Qur'ani, yanzu wani kai ne kai kaza. She ka jin nan take kai da kanka kare da kanka. A wannan lokacin she shaydan ya nuna maka cewa wai kai ka fi shi lalacewa. Me dalili? Saboda wannan abin da ka aikata shi fa ba zai iya aikata shi ba. Shi ne ma'anar inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Shi yasa malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin manyan hujjojin da shaydan zai iya tsayarwa akan bayi littashin alkiyama, waɗanda za su yi koke da shi cewa ai shi ne ya mutunta su. Idan ka zargi shaydan saboda ka sha giya, a lokacin da ake maka hisabi akan wannan giyan da ka sha, me yasa ka kasha giya, me yasa ka kai zina, me yasa ka yi sata, me yasa ka yi zalunci, sai ka ce shaydan ya sa ka. A jawo shaydan a ce to kaifa wani ya ka karanka, shaydan ya ce me nayi, ya zarge ka yace kai ka sa shi sha giya, kai ka sha shi yayi zina, kai ka sa shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Tambayar farko da shaydan zai fara yi shine, ya Allah duk waɗannan abubuwan da suke zargi da cewa ni na sa su, ya Allah ni na taba yin su? Shaydan bai taba shan giya ba, shaydan bai taba zina ba, shaydan bai taba luwani ba. Duk abubuwan da muke yi a yau mu dora ma shaydan, mu ce shaydan ne ya samu, shaydan bai taba yin su, zai zuga mun mu yi, amma fa ba za a yi tare da shi ba. Don haka in aka je a wajen yin shi ka aikata ka kare shi, shaydan ya ce to wane ni da kai nan za mu raba hanya, saboda yanzu kai ma abin tsoro ne a wajena, kuma inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah rabbul alamin, ubangijin tahalikai. To shine Allah madaukakin sarki yace irin wannan yaudarar ita ce yaudarar da shaydan yayi wa mushrikai a wannan ranar na yakin Badar. Falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi, lokacin da jama'ar guda biyu suka tsinkaye juna, she shaydan ya tsinkaye mala'ika Jibrilu a cikin wato arayin musulmai, daga nan ne nakasa ala aqibaihi, she ya ja da baya. Da ya ja da bayan nan, wa qala shi yace makafirai inni bari'un minkum, ni fa na barranta daga ku, ma'ana ban tare da ku cikin wannan tafiya. Waccan maganar da na gaya muku a baya cewar inni jarun lakum, wannan fa maganar ta tashi, saboda inni ara ma la tarawna,
ni ina ganin abinda ku ba ku gani shine ma'ana ga mala'iku nan a cikin musulmai wannan yakin ba da sahabban Muhammadu kadai za ku yi shi ba akwai mala'iku cikin wanda za ku yaka kun san ko ba za ku iya ba don haka ni ba za a yi wannan tare da ni ba don haka inni akhafullah ni ina jin tsoron Allah ka duba shi dan ne zai ce shi yana jin tsoron Allah Allah ce wallahu shadidul iqab lalle Allah mai tsananin hukuma ne shi ce idza yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun warra'a'ulai dinuhum wa man yatawakkal 'alallah fa innallaha 'azizun hakim walau ta إن شاء الله إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض كتنا لو كتنا منافقي سكتي ومعنا وإن دكي دكوي شكا دا شبها دا كما رون إيماني أتكن زكاة تنسو شي سكتي وغر هؤلاء دينهم وإن الدين سيارو ليسو معنا وي مسلمين سكتي ما الدين مسلمين يارو ليسو سابو دمي wai addini ne zai tura su gashi za su je su mutu shine ma'anan gharra haula idinuhum wa'annan sahabban muhammad addinin su ya rude su ai addinin su wanda suka bi muhammadu akai zai kai su mahalaka saboda su da kansu sun san cewar wannan fitan da za su yi a yau na wannan yakin da za su yi da quraishawan makka su ma sun san da ba su da wani karfi akan wannan yaki da za su yi a yau su ma sun san cewar abin da yake bayyana a zahiri ba za su iya cin nasaran wannan yaki ba don haka shi suna ganin cewar za su kai kansu mahalaka ne kamar irin yanda duk wanda yau ya jahilci musulunci ya jahilci sirri tsakanin Allah da bayinsa mu'minai akwai wanda idan ya zo ya ga irin yanda kuke sadaukar da kai akan al'amuran addini yanda kuke fuskantar al'amuran addini tare da yaqini da tabbas cewar taimakon Allah yana tare da ku wanda bai fahimci wannan ba shi in ya kalli abinda yake bayyana masa zahiri ya ga raunin ku ya ga rashin karfin ku ya ga rashin wadatan ku shi ya ce kai wannan addini ya kai siyabaru ce addini ya kai siyabaru wanda kai kuma kana ganin cewa addinin da shine zaka samu izza da addinin ne zaka samu daukaka kai da addinin ne ma Allah zai taimake ka amma shi munafikin a ganin yake yin addinin shine zai zama maka dalilin faduwa addinin shine zai zama dalilin wato rashin sa'anka a cikin dukan al'amura to haka munafikai suka gaya wa mu'minai a wannan ranan suka ce gharra haula idinuhum wa'annan addinin su ya rude su alhali sun jahilci sirrin mu'minai ba karfi bane kuma ba yawa bane babban sirrin mu'minai shine dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa shi Allah ya ce wa man yatawakkal 'ala Allah duk wanda ya dogara ga Allah ya mayar da al'amarinsa ga Allah bayan ya bi asbab dalilan da ya kamata ya bi matakan da ya kamata ya dauka ya dauka a ƙarshe shi ya wakilta al'amarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala to fa inna allaha azizun Allah mabuwayi ne wanda babu wanda yake iya rinjayensa da ƙarfinsa hakimun kuma Allah gwani ne wanda yake ajiye kowane abu a inda ya dace da shi insha Allah ce walau tara da dai zaka gani da idonka iz yatawaffal ladhina kafaru al malaikatu lokacin da mala'iku suke karbar ran waɗanda suka kafirta suna bugun yadribuna wujuhahum wa adbarahum suna dukan fuskokinsu da kuma bayansu suna ce musu akhriju anfusakum
ku fito da rayukanku kai da kanku, ma'ana ku da kanku ku fito da rayukanku ku ba mu. Mumini idan mala'ikan mutuwa, mala'ikan da aka wakilta game da karɓar rai, in yazo yana karɓar ran mumini, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewar yana zarar ran ne a hankali tare da kuma lallashin mumini a inda ma ya ji zafi ko ya ji ciwo, shine ma'anan wannan shaytanin nashqa. Mala'iku waɗanda suke zarar ran muminai cikin laluma tare da kuma lallashinsu. Amma kafirai fa fisgar ran ake da ƙarfi, ana cewa kafirin kai da kanka ciro ranka miƙo. Cikin wannan kuma ga duka, Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku na dukan fuskokinsu kuma suna dukan bayansu, suna ce musu wadhuqu azabal hariq, ku dandani azaba mai kuna, ita ce azabar wutar jahannama wadda kuka ƙaryata addinin Allah saboda ita. To yau ku dandani wannan wutar, ku san cewar akwai ta, gaskiya ce kuma ita ce take jiran ku bayan mutuwa. Me yasa muka yi musu sakayya da wannan? Ga mummunan ƙarshe, ga wahala a wajen ɗiban rai, ga dukan da suke sha ga mala'iku, ga kuma albishir da suke musu na wutar jahannama mai kuna bayan sun mutu. Shi Allah ya ce duka wannan, zalika bima qaddamat aydikum, mala'ikun na ce musu duk wannan da kuke gani, duk wannan wahalar da kuke sha da azaba, bima qaddamat aydikum, saboda irin ababen da hannayenku suka gabatar ne, ma'ana an saka muku ne daidai abin da kuka yi, ba wai zaluntar ku aka yi ba, baku cancanci azaba ba ake azabtar da ku, baku cancanci mummunan ƙarshe ba aka sa ku kai mummunan ƙarshe, la abin da kuka dace ne aka baku, kuma an biya ku ne daidai irin aikin da kuka yi. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha, shi kuma Allah, laysa bidhallamin lil abid, ba mai zaluntar bayi bane, ma'ana Allah baya azantar da bawa ba tare da ya cancanci ai masa wannan azaba ba. Haka Allah baya dora ma bawa wani tsanani ba tare da ya cancanci wannan tsananin ba. Duk abin da kaga bawa a ciki, in na jin daɗi ne, in na wahala ne, to abin da ya cancanta ne saboda abin da ya aikata. Allah yana saka wa kowa ne daidai irin abin da ya aikata. Don haka mala'ikun shi su ce musu wannan saboda irin abin da hannayenku suka aikata ne na zulubai da kafirci, wa anna Allaha laysa bidhallamin, amma shi Allah ba mai zaluntar bayi bane. Sha Allah ce kada'bi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, ma'ana kamar irin al'adan fir'auna ne da shi da mutanensa, irin yadda su ma suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzannin da Allah ya aiko. Kafaru bi ayati llah, sun kafirce da ayoyin Allah, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, shi Allah ya kama su suma wato da irin zunuban da suka aikata. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, lalle Allah qawiyyun mai tsananin karfi ne, shadidul iqab kuma mai tsananin hukuma ne ga waɗanda suka saba masa, ma'ana irin wannan azaban da ya same ku ba a kanku kadai aka fara irin wannan azaban ba, akwai fir'auna da shi da magoya bayansa da suka gabace ku, su ma da suka ƙaryata ayoyin Allah kamar yadda kuka ƙaryata, to haka su ma shi Allah ya kama su da azaba kamar irin yadda yau ku ma ga kunan wato yake kama ku da wannan azaba. Shi Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yakun ghayran ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un 'alim. Kadabbi ali fir'auna walladhina min qablihim kadzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Zalika bi anna Allah, ma'ana wannan azaban da Allah ya abkar a kanku
da kuma al'umomi waɗanda suke ƙaryata Allah da kuma gusar da duk irin abin da Allah ya yi musu na ni'imomi, to duka wannan yana faruwa ne a kansu saboda dalilin zunubansu da kuma mugayen ayyukan da suke aikatawa. Ma'ana abubuwa guda biyu in kaga sun samu jama'a, abu na farko shine Allah ya jefa su cikin bala'i, abu na biyu in suna cikin wata ni'ima da jin daɗi shi Allah ya zare wannan ni'imar ko ya canza musu ita da sabaninta ko kishiyarta. Ma'ana in suna cikin wadata a da shi Allah ya zare wannan wadatar shi ya maye gurbinta da talauci. In suna cikin kwanciyar hankali a da shi Allah ya zare musu wannan kwanciyar hankalin shi ya musanya musu shi da tashin hankali da bala'i. Haka idan kana cikin nasara da dacewa cikin al'amura shi Allah ya zo ya musa wannan da wahala da tsanani a cikin al'amura. To shi Allah madaukakin sarki ke duk irin waɗannan abubuwan da suke samun waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah, suke ƙaryata ayoyin Allah, Allah ce saboda Allah sunnarsa ce lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, Allah bai zamo mai canza wata ni'ima wadda ya ni'imtar da ita akan waɗansu mutane ba. Baya zare ni'imar da yawa mutane ko ya canza musu ita ya ba su sabaninta, imma ni'imomi na addini ko kuma ni'imomi na rayuwa. Buƙatar Allah, manufar Allah shine in ya baka ni'ima to wannan ni'imar ta dawo ba. Duk wanda kaga Allah ya ba wani abu na ni'ima to bai bashi don gobe ya karɓe ba. In kaga Allah ya baka wadata to tun asalin inda ya baka wadatar nan don ka dawwama mawadaci ne. In kaga Allah ya baka kwanciyar hankali to asalin ya baka wannan kwanciyar hankalin ne don ka dawwama a ciki. To duk ran da kaga wannan abin ya saki to ka tuhumi kanka, kar ka tuhumi Allah. Ma'ana kai ne ka jawo wa kanka dalilin da yasa Allah ya jaye wannan ni'imar ya musanya maka ita wato da kishiyarta. Saboda shi Allah al'adarsa bai zamo mai canza duk wata ni'ima da ya ni'imtar da mutane ba, na ni'imar duniya ko ni'imar addini, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, shi in su suka canza su da kansu. Ma'ana shi in su suka canza yi wa Allah da'a zuwa ga saba masa. Idan Allah ya maka ni'ima saboda kana kan addini, saboda kana kan yin da'a da biyayya ga Allah da dokoki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka sakayya akan wannan da wani alkhairi ko na addini ko kuma na rayuwa. To a duk ranar da kai kuma ka canza wannan da'ar da kake yi shi ka koma saba ma Allah, to wannan canjin da kai kai tsaye shi ma Allah zai canza wannan ni'imar da kake ciki. Shine ma'anan hatta yughayyiru ma bi anfusihim, a duk lokacin da kuma kuka canza irin yanayin da kuke a kai, na yin da'a ga Allah shi kuka koma saba masa, na yin biyayya ga Allah shi kuka koma saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, to gurgudun yanda kuka saba ma umarninsa shi ma gurgudun yanda zai dubi wata ni'ima da kuke ciki ko ta addini ko ta rayuwa, to shi ma shi canza muku wannan ni'imar. Don haka shi ka komo kana kuka kana cewa al'amurana sun canza, da ina da dukiya yanzu na talauce, da ina cikin kwanciyar hankali yanzu tashin hankali ya addabe ni, to kamun kake ta koke da wannan shi ka koma ka fara binciken kanka ka gani ajiya, lokacin da kana cikin yalwa, lokacin kana cikin arziki, lokacin kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, yaya yanayinka yake tsakaninka da Allah. Shi ka gano cewar ajiya kafi zama mutumin kirki, ajiya kafi zama mumini, ajiya kafi yin da'a, kafi yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yau kuma me ake ciki? Shi ka gano na canza daga yanda nake ajiya, da'ar da nake wa Allah ajiya yau na daina, biyayya da nake wa Allah ajiya yanzu saba masa nake yi. Kenan ashe ba she ka jira wani ya baka amsa akan menene dalilin tsundumanka cikin tashin hankali ba, kai da kanka zaka gano illar kuma ka samu wa kanka mafita. Hassan al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa idan Allah yana fushi da ni ko kuma in nayi ma Allah wani laifi
wanda Allah yake so ya kama ni da shi, yace ina ganewa daga halin matata a gidana, ko daga halin ɗana, ko daga halin dabban da ke gidana. Ma'ana idan ajiya naga cewa ina rayuwa a gidana tare da iyalina, matana suna min biyayya, ‘ya’yana suna min biyayya, suna minna min so da ƙauna, suna min ɗa’a, ba sa san abin da zai ɓata raina, kuma in na shigo cikin gidana ba na ganin komai shi abin da zai faranta min rai, ya ce to ina ganin saɓanin haka. Shi na ga matata tana saɓa min, tana neman ta ɓata min rai, ɗana bai min biyayya. Idan na shigo gidana, dabban gidana da ke zuwa tana gugan jikina saboda so da ƙauna, shi in ga yau dabban gidana ba ruwanta da ni, ko kuma a ita take neman ta bi ni, ta tugune ni kamar dai ba ni ne mai gidan ba. Ya ce to daga nan shi in tsaya in yi tunani me ya ja mini wannan. Ya ce ina bincike kuma shi in samu illa, ma'ana shi in samu ashe akwai wani abin da na yi ma Allah. To kai tsaye ya ce shi in yi gaugawa wajen gyara wannan kuskuren nawa saboda ni ma Allah ya gyara mini. Shine ma'anan zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumi. Al'adar Allah ce, sunnar Allah ce, in yayi ma mutane ni'ima ta addini ko ta rayuwa, to ba zai canza wannan ni'imar ba haka kawai, don dai yana son su wahala. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, shi ne in su suka canza su da kansu, ma'ana daga yin da'a ga Allah suka koma saban Allah, to shi ma Allah shi ya canza ni'imar da ya musu zuwa ga sabaninta. Wa anna Allah sami'un, kuma lalle Allah mai ji ne, alimun kuma Allah masani ne, ma'ana yana jin dukkan abinda masu furuci ke furtawa. Sun ɓoye wannan furucin ko sun bayyana a sarari, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya san abinda zukatansu suka ƙunsa na alkhairi ko sharri, ko su bayyana a aikace ko su bar abin a ɓoye, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Shi yace ka da'bi ali fir'auna, ai fir'auna da shi da mutanensa kamar irin abin da su ma suka aikata ne. Wallazina min qablihim, da wa'inda suka wuce kamin su, kamar irin mutanensa annabi Lutu, kamar irin mutanensa annabi Shu'aibu, har a koma ga mutanen annabi Nuhu alayhi salam. Ai kazzabu bi ayatin rabbihim, su ma sun ƙaryata ayoyin Ubangijinsu a lokacin da suka zo musu. Don haka fa ahlaknahum, Allah ce mu kuma shi muka halakar da su, bi dhunubihim, amma fa da zunubansu. Wannan yana nuna inda ba su yi zunubi ba, da sun halaka da ba za su halaka ba. Me ya jawo musu halaka? Zunuban da suka aikata, zunuban da suka aikata da kuma ƙaryata ayoyin Ubangijinsu da suka yi, wannan ya jawo musu Ubangiji ya halakar da su. Wa aghraqna ala fir'aun, Allah ce sannan muka nitsar da fir'auna da shi da magoya bayansa. Wa kullun, kowanne daga cikin wa'innan al'umomin da muka halakar, Allah ce kanu zalimin, sun zamanto masu yin zalunci. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da ya musu wanda ba mai kyau ba, na halakarwa da kuma saukar da azaba a kansu, amma shi ya faɗi dalili cewar bai yi hakan don ya zalunce su ba, bai yi hakan wai don baya son su daga cikin bayinsa ba, a'a zalunci suka yi, shi kuma Allah shi ya halakar da su. Ƙaryata shi suka yi, suka ƙaryata manzannin shi kuma shi ya halakar da su. Don haka kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummomin da aka halakar, kamar yadda Allah ya faɗa mana a wata aya can, ya ce wa kullun akhadnahu bizanbi, kowace al'umma daga cikin waɗanda aka halakar an kama ta ne daidai gwargwadon irin laifin da ta aikata. Daga ciki akwai waɗanda muka shafi ƙasa da su, akwai waɗanda tsawa ta kama, sannan akwai waɗanda muka nitsar a cikin ruwa. Amma a ƙarshe mai Allah ya ce ba mu zalunce su ba, shi dai su ne suka zama masu zaluntar kawunansu. Da ba don abin da suka aikata na zalunci ba, Allah maɗaukakin sarki shi ma da bai saukar da abin da ya saukar, wato na azaba ko kuma halakarwa a kansu ba. Don haka wannan sunnar Allah ce subhanahu wa ta'ala a kullum, idan bayi suka zama masu tsare dokokin Allah, suka zama masu tsananin biyayya ga Allah da manzon Allah, da kuma kiyaye abin da Allah ke so a kiyaye, to wallahi ba za su gushe ba cikin aminci da kuma ni'imomi daga Allah a cikin rayuwarsu.
haka duk abin da zaka ga jama'a a ciki na sauyin rayuwa daga jin dadi zuwa wahala daga wadata zuwa talauci daga aminci zuwa tsoro da firgita da tashin hankali to ba wai jarraba bane mafi yawanci she ka ji mutane na cewa Allah ya jarrabe mu Allah ya jarrabe mu la da koke kamata mu yi cewar mun ja makanmu mun ja makanmu mu muka ja makanmu mu muka ja makanmu saboda a lokacin da muke dora makanmu laifi a lokacin da muke yadda cewar mu muka ja makanmu to a wannan lokacin ne zamu iya ba kanmu daman bincike na mu gano cewar me muka bata don mu gyara amma duk lokacin da baka zargin kanka sai ka rika daukan kanka a matsayin wanda aka zalunta yau ku dubi duk halin da muke ciki talauci curutta matsalolin tsaro a kullun in muka taru muna tattaunawa ba ma taba dora wa kanmu laifi ba ma taba dora mu kanmu laifi cewar kai ku tsaya jama'a ku kalli abubuwan da ke faruwa kashi 90 cikin ayyukan mu fa duk abin da Allah ya ce kar mu yi ya kuke so mu kuma mu ga daidai a cikin rayuwar mu Allah ya ce mu bari abin da ya ce mu barin a lokacin muke yin shi Allah ya ce mu yi abin da ya ce mu yin kiri da kiri muke cewa ba za mu yi ba sannan kuma mu dauki cewar mun yi shi kam saboda matakan da muke da su sun isa da waɗannan matakan zamu ba kanmu abinda muka rasa alhali abinda muka rasa nan wane ne ya kwace mana shi kamar abin da nake son ja hankalin ku akai shine zahirin abin da yake nunawa cewar a zamu kwato abin ne daga hannun wa gwagwarmayan da muke yi da yunkurin da muke yi duka talaucin da muke ciki na mu kwato arzikin da yake hannun Allah matsalolin tsaro da rashin kwanciyar hankalin da muke ciki na mu kwato ne daga hannun Allah tunda nassi na Qur'ani Allah ya nuna mana cewar don mun canza daga yanda yake so shi yasa shi ma ya canza ni'imomin da ya mana ma'ana lokacin da ya zare ni'imar daga mu a ina ni'imar take a wannan lokacin tana a hannunsa kuma shi kadai ne zai iya dawo mana da ita idan kuwa shi kadai zai iya dawo mana da abin da ya karban mana to dole ne shi mun masa biyayya dole ne sun yi mun masa da'a dole ne shi mun saurari manzannin da ya aiko kuma mun yi biyayya akan umarnin da suka yi mana amma matukar za mu tsaya mu ta dubin cewar mun isa mun isa mun isa to za mu yi epizan duk abin da muka mallaka na dubawu yanzu ku dubi abubuwan da suke faruwa ko a cikin gidanka tsakaninka da kai da matarka Allah cewa ya wallahi ta khafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji sha mataki na nawa na uku yace me to haka ku a gida tsakanin miji da mata daga kaga abin ya kai bugu to dubarin ne suka kare haka in kaga matsalolin da kuke ciki tsakanin matsalolin tsaro da waye an kai yanzu inda ba dubara illa asa karfi to dubarin ne suka kare amma tabbas da an tsaya akan inda Allah yace a tsaya da an bi umurnin da Allah yace a bi da ba a kai inda aka kai ba saboda magadin matsalolin suna a hannun Allah kuma da sauki a cikin mu yi biyayya ga umarninsa mu kiyaye abin da yace mu kiyaye mu saurara kuma mu yi da'a shikenan amma duk lokacin da muke kallon kai addinin ma na Allah wanda a cikin shi ne umarni da hani suke a lokacin da muka kai wani yanayi inda muke kallon sa a matsayin koma baya da kauyanci ma don haka ba mu yadda ba cewar ma akwai mafita a cikin su daka hai hata mu ga mafita daga cikin irin matsalolin da muke ciki muna cikin ni'imomi da kwanciyar hankali da wadata da arziki yau she Allah ya jaye duk waɗannan abubuwan she ya musanya mana su da kishiyoyin su kuma she ya ga mana dalili cewar ban canza ba she lokacin da kuma kuka canza kenan in kuna so in sake kuma canzawa in dawo muku da abubuwan da suka kubce muku to kuma ku sake canzawa a mataki na biyu shine me ku koma akan yanda kuke ajiya
wannan ita kadai ce mafita. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.